danna subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa. Kai. Gona akwai gajiya. Da yaron nan arziki ne. Kada samu dace duniyan na kai baro. Maza zo ina son ganin ka. Maza zo kana ce ban ganka bane, kana wani lambu. Ka haifi yaro ba wai ka haifi halin shi bane. Maza ka zo zagayo ta nan. Yawwa wato Zubairu, da abin nake ga maka kanka ba ɗauka yake yi ba. Da na ce ka zo ka same ni a gona baka zo ba saboda kai ba yaron arziki bane, kuma baka haɗa hanya da abin arziki ba. Shine ka kama hanya ka tafi yawon banzanka, sha kawai kana yawo da abokan banza masu hure ma kunni. Wato har sunanka ne yanka suka canza maka, daga Zubairu ka koma SB ko? Kaga Zubairu, wallahi tallahi ka fita ido na rufe, kar ka ja amma baki jama'a su zage ni. To amma akwai ranar kin dillanci, zan kama ka a hannu ran da zaka zo da bukatanka. Ka dube ka kaman ba din da na haifa ba, kana shiga irin na 'ya'yan Anna. Ni na rasa ma inda kake samun kuɗi kana siyan wa'innan kayan. Kar ka yadda raina ya mugun ɓaci da kai in ma baki ka shiga duniya. Idan har ka bari tura ta kai bango, to sai dai ka nemi wani uban ba dai ni ba, sakarin banza kawai. Baba kenan, wanda ko cefanen kirki bai iya bayarwa a gidan nashi ba, me ma ni zan nema a wurin shi? Kullum wahala ba wani hutu a rayuwa, gaskiya ni ba zan iya ba, sai dai ka yi abin da za ka yi.
Abokina, yau ba sai a hankali. Wallahi kaina empty yake. Ya za a samu taba a gunka? Kuma ka san me? Da kake gani na haka wallahi ko kare ban yi ba. Kai kullun ka ce ba labari. To ka sani, kuɗi ba za su taɓa samun ka kana kwance ba. Dole sai ka tashi ka nema. Kowa da gani ya son jikin shi daurewa kawai yake yi. A duniyan nan koda kana da mai baka, to wata rana sai ya gaji da kai. A'a master, kar ka gana tambaye ka. Kai ka san na fi ƙarfin wannan abun. In ban da wannan koronan, kai ka isa ma ka gaya min wannan magana? In ba za ka bayar ba kawai ka gaya min ba za ka bada ba. Amma ba wai ka zo kana gaya min ba daɗi ba. Dan kai ma ka san ba zan ɗauka ba. A'a ina, kawai ma a canza wannan chapter. Shikenan kawai ta wuce a bar magana. Malam nawa ne kuɗinka? Ki bada 300 kawai. Ba canjin. To na gode ko? Salamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Dan Allah ina tambaya ne, gidan su wani ana ce mai auta MG boss. Ko Allah ya sa kun sani. Ki ce man celebrity, ai duk garin nan ba wanda bai san auta MG ba. Shi yake nema? A'a, kanwar shi kawata ce. Tare muke makaranta. Ka san ana hutun corona, mun dade ba mu haɗu ba. Shi yasa na ce ya kamata in zo mata ziyara kuma mu gaisa. To mu je mu raka ta mana, ko ya ka gani? Abokina na lafiya? Babu komai. A'a abokina, inda wani abu ne ka yi magana. Abokina babu komai, kuma akwai zan gaya ma. Shikenan, tashi mu raka ta gidan. Yauwa ga gidan nan, amma da Allah kafin ki shiga me sunan malama? To fa, daga rako kuma sai tambayan suna? Ko da yake duk wanda aka yi ma alkhairi ya kamata ya mai da alkhairi, wannan shi ne halakci. Sunana? Saudat. Kufa. Ni dai sunana Usman, amma an kira na da Usi. Shi kuma abokina sunan shi Zubairu, amma an kira shi XP. Dan Allah kada ki ce na cika ki da surutu. Da za ki bani dama, da na ari bakin abokina na sai mashi albasa.
Ba komai, na baka dama ka bayyana sirrin zuciyanka, kuma in Allah ya yarda ba zan boye muku komai ba game da abin da na sani. Dama abokina ne yake ki ba shi dama. Kamar ya fa? Don ya samu kyakkyawan gurbi a cikin zuciyanki. Ni fa har yanzu ban fahimce ka ba. Yana so ne ya zama ke, ki zama shi. Da za ku daure ku fitar da ni daga cikin duhu, ku kai ni cikin haske, da na fi jin daɗi. Malama Saudat, ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina da burin ki zama uwar ƴaƴa. Dama an ce magana a bakin mai da tafi daɗi. Babu shakka yanzu kin fahimci me nake nufi. Babu damuwa, duk wanda ya ce yana ƙaunar ka, sai ma ka ƙaunace shi. Ga wayata nan, ka samun nomban ka. Idan na yanke shawara, zan kira ka in gaya maka. Shikenan, mun gode, sai an jima. Jimana. Na ce ba, zan baka sabo. In ka je gida ka faɗa cewa ka samu mata aure. Na baka dama. Zan je gurin ubana. Assalamu alaikum mahaifina. Yau na zo da mu yi magana, magana ce ta rayuwa na. Kusa da kai zane zauna, Allah sarki babana. Baba ni da ayi mini aure, na yi girma ne hankali. Baba ayi mini aure, Baba ayi mini aure, ayi mini aure. Baba ayi mini aure, ayi mini aure. Baba na isa aure, ayi mini aure. Baba na isa aure, duba kai mini aure. In baba ya ki mini aure, zan tashi ne da sauri. In je in baga kyawaran mama ta bi da aure. Mama na zo gurin kike